Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmin duniya muna barin addu'ar ku na babban rashi da muka yi, wato na abokin aikin mu, wato Mato Yakubu, Mato na Mato, ko in ce muku na Kunduba, wato Malam na Ta'ala. Malam na Ta'ala dai alhamdulillah mun yi zaman lafiya da shi, kuma mutumin kirki ne, saboda mutum ne mai son barkwanci, mai son ya faranta wa na kusa da shi. Don haka muna barin addu'ar musulmin duniya baki daya da su roƙa masa rahama da gafara a gurin Allah. Ni karan kankin kaina ina roƙa Malam na Ta'ala gafara a wajen Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Malam na Ta'ala mijin Adama ne, wato wanda ya suka bada wata gudunmuwa a bangaren Arewa 24 a cikin shirin daɗin kowa. Mun taka rawar da ba lallai a samu wanda zai maye gurbin ta ba, da ni da Malam na Ta'ala da kishiyata wato Azumi. Alhamdulillah mutane sun karɓi wannan abu da hannu biyu, kuma suna jiran ma akan lokacin da zamu dora mu, suna jiran ba ko da yaushe domin muna ba su nishaɗi. Sannan Malam na Ta'ala mutum ne wanda yake son karuwar kowa, ba yi da kyashi, ba yi da bakin ciki. Mu dai a zaman mu da shi gaskiya bai kuntata mana ba. Mu'amala mun yi ta arziki, ba iya shi kadai ba har iyalansa muna cuɗanya da su, kuma ko yanzu bayan ransa ba fasa zami ba, domin an yi mu'amala mai kyau kuma an zauna lafiya, sannan ana ƙaunar juna. To ba yanda za mu yi, Allah ya yi ikonsa, dole mu haƙuri da ikon Allah. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba, wallahi akwai wani lokaci da mai girma shugaban ƙasar Nijar ya ba shi wannan miliyan 10 ta sefa. Ya kira ni yana kwance a gadon asibiti a Maiduguri, ya ce min Adama turo min akawun ɗinki. Na ce Malam kana asibiti, ni zan turo maka da akawun ɗina? Ba ni zan ce ka turo da akawun ɗin gaba. Sai ce ke dai turo min, aike zan miki ki kai wa mamanki. Sai na ce masa to Malam. Na tura akawun, ina tura akawun sai daga 200,000. Sai ce a to ki ce fa ne ku ci da ke da iyalinki. Mai girma shugaban ƙasar Nijar ya bani tallafi da naira miliyan 24. Don haka na ji daɗin abin da kike mun da kulawar da kika bani a lokacin da nake kwance. Allah ya saka miki da alkhairi. Dama baka sanin mace tuwo sai miya ta gare. Na ce Malam har 200,000. Sai ya ce ai kuɗin da aka ban masu nauyi ne hajiya, zan iya jinya in samu lafiya, kuma mai girma shugaban ƙasar Nijar ya ce da ni idan na samu sauki in ɗauko mutum 20 mu zo Nijar mu wata 2 mu huta. Don haka ke ce kujerar farko, duk inda za mu sa kafa a gurin Baba Shani to ga ni gaki. Na yi godiya. To yau Allah ya kawo ƙarshen zamana da Malam na Ta'ala. To amma alhamdulillah mun rabu lafiya, mun rabu muna begen juna, ba wanda ya saba wani, ko da ma an saba an yafi juna, saboda halin rayuwa yau da gobe ta ki wasa. Don haka ina roƙa masa subhanahu wata'ala ya masa rahama, ya gafarta masa, kuma Allah ya jibanci al'amuransa. Ubangiji Allah ya dubi abin da ya bari, Allah ya sa musu albarka. Ubangiji ya dubi gabansa, ya dubi bayansa, Allah ya yi masa rahama. Mu ma Ubangiji Allah kai mana rahama, domin mu ma na haka ne. Mu da muke nan ba mu daɗe ba, Malam da ya tafi bai yi sauri ba. Wallahi ba abin da nake tuna sai lokacin da aka ce yan kidnapping sun kama shi a cikin shirin daɗin kowa. Aka ce ya kira ni a waya, in ba wa Azumi su magana, na hana wayan. Nake kallonsa nake ce musu kai me kuke jira ba ku gama da shi ba? Na ce ku gama min da shi. Na ce in ma wani abin goro zan ba ku, ni zan ƙara muku. Na ce har yanzu yana da rai kenan kuke nufi? Na ce ku kashe shi, ni zan biya ku ƙara masa mai. Wannan abin ya tsaya min a raina. Sannan akwai lokacin da Zaliha ta shiga ɗaki na, ta ga kadangare ta sa ihu, kama yana waje yana jiranta. Ya shigo da gudu cikin gidan, ina gidan Malam na Ta'ala fa kenan. Ya shigo da gudu cikin gidan Malam na Ta'ala don ya ga ihun da yasa take me ya same ta. Ya shigo kenan sai Malam na Ta'ala ya shigo, sai ya tara kofa. Anan ma abin nan ba na manta da shi. Nayi dariya a gurin, nayi dariya saboda abin ya ƙayatar a wannan daidai lokacin. Allah sarki Malam, Ubangiji Allah ka masa